الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da Magaram. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Idan ba ku manta ba, yau muna 13 da watan Ramadan shekara ta 1439 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 da watan 5 shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wadda ake cewa suratu Taha. Ba mu gushe ba, muna kan bayanin da labarin annabi Musa alaihi salam lokacin da suke bayani da shi da ubangijin shi, lokacin da ya ji magana Allah. Allah ya mishi magana a lokacin annabi Musa, shi ma ya roƙi wasu abubuwa guda hudu. A lokacin abubuwan da ya tambaya, a lokacin aka ce an bashi bukatar shi, an biya mai shi kuma Allah dama inna ma amuruhu idan arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. A lokacin da ya tambaya aka ce an bashi amsa. Inda muka tsaya kenan akan aya ta 35, za mu tashi yau kan aya ta 36 insha Allah. Mi Allah ya yi. A'udhu minash shaytanir rajim. Walaqad mananna 'alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ce kala kad utita sukulaka ya Musa, an baka amsa abinda ka tambaya gabaki daya. Mun gansu jiya abubuwa ne guda nawa ya tambaya, abubuwa ne guda hudu. Na farko inshirahu sadar, Allah ya hore mai kirji ko rabbi shrah li sadari. Na biyu taysirul umur wa yassir li amri, Allah ya yassara mai al'amarin gaba daya. Na uku wahalul uqdatan min lisani, ka hudda uqdakin nan da take kurakuran wannan da yake kan halshena. To anan akwai wani bayani guda, kun ga ta yi wahalul uqdatan bil ifrad mufrid yace ko. To dan a gaba za mu ga lokacin da annabi Musa ya je gurin Fir'auna, ya mai bayani da yake so ya batar da mutanen shi, tunda shi Fir'auna ta yi shi ne Allah, da yake so ya batar da mutanen shi, daga cikin hujjojin da ya bada har akwai inda ya ce mutane ku duba, ya ce am ana khairun min hadha alladhi huwa muhin wala yakadu yabin, ya ce ni ne nafi alkhairi mai fusaha mai bayani da kyau, ko ku wannan mai gura-gura magana bai iya magana ma sosai, bayani ma bai iya sosai. To kuma a nan gurin Allah ya ce kad utita su'laka ya Musa, ya za a ga wannan abu, ya ce uku da tan ko, kuma aka ce an amsa tambaye, kuma sai da ya je can kuma Fir'auna yake cewa wanda bai iya bayani ma sosai shi ya hiko ni. Kaga kamar sai kaga kamar akwai karo, shi ku babu karo a ciki. Allah ya amshi addashi, ya amshi addashi, magana ta kare. Sheikh Ibn Kathir a cikin tafsirin shi yace abinda yasa anan annabi Musa ta yi uku da tan,
cikas daya za a gudda. Bai ce ba a gudda ne duk wani cikas na bayani, na iya bayani da wani sakin ya dauki magana ya kaita. A kullun kawai na harshen shi ya ce a gudda. Kuma an gudda shi uku da kan. Amma sauran bayani ka tsaya ka yi bayani da sauransu, ai bai roƙa ba. Shi yasa Fir'auna da ya ga Musa cikin bayanin da yake, ya ga kamar bai yi ba bayani da yawa, sai ce ni na yi alheri ko ko wannan wanda bai iya bayani ma da yawa. Kun gane yadda ayi take ko? Babu karo a cikin wannan ayoyi guda biyu. To shi ne, daga nan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce an baka amsar tambayarka. Sai Allah yake tunatar da annabi Musa wasu abubuwa ma a da wanda aka yi, wanda shi annabi Musa ya shiga cikin wannan matsatsin kuma Allah ya gudda shi. Allah ya ce wa laqad mananna alayka marratan ukhra. Ai da manya Musa, mun yi maka baiwanmu. Allah ya ma annabi Musa baiwa wanda take yi tace wa laqad mananna alayka marratan ukhra. Ka mun wannan zawwaka nan gurin mun maka baiwa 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 da dama. Wace baiwa? Sai Allah ya fara tuna mai. In auhayna ila ummika ma yuha. Lokacin da muka yi wahayi zuwa uwarka abinda ke yin wahayi. Wato shi al'amari yanda yake, lokacin da aka yi annabi Musa tun lokacin yana Misra gurin Fir'auna. Fir'auna a shekarar da ake kashe jariran aka yi annabi Musa. Daman ƴan duban shi sun nuna mai cewa za a yi yaro shi ne ƙarshen mulkin shi. Sai ya kama yake ta kashe jarirai. Daga an aihi in namiji ne sai a kashe shi kawai. Wata ƙasa wasu ruwaya suna cewa in mace ma a ganta da ciki sai a gama ta da gozoma da dogari. Daga ta aihu ya duba namiji ne ya kashe ya ɗan ya ida biso ɗin shi. In mace ce ya bar ta. Haka Fir'auna a wani ƙissa sai da ya kashe kusan jariri 10,012 don kal a aihi annabi Musa. Kuma aka zo aka aihi annabi Musa a shekarar da yake kisa, saboda sun kawo ƙara sun ce ba su da yara maza. Shi kuma ya ce shi Allah ne. Sun kawo kuka sai ya ce to zan kashe shekara in bar muku shekara. Zai kashe shekara ya bar shekara. Shekarar da ake kisan kuma a shekarar aka aihi annabi Musa. Subhanallah. Kaga akwai fitina a cikin wannan al'amari. To Allah ya yi wahayi ga uwar Musa tun da fari. Wahayi kuma shine na sa mata a cikin zuciyarta. An sa mata haka za a yi, haka za a yi, haka za a yi. Wanda aka kawo aya guda, duba cikin aya guda, wanda aka kawo umurni da labari da hani da alƙawari guda bibi. Allah yake ce mana wa auhayna ila ummi Musa, ai mun yi wahayi zuwa ga uwar Musa an irdi'i, in wannan yaron naki kin aihe shi kin aiho shi ki zamna kirene shi kawai ba abin da za yi. Kirene shi kawai, an ba ta garanti wannan ba labari ba, labari ne mai kyau kuma umurni ne, an irdi'i kirene shi. Amma in zuciyar shi ta kiya, zuciyar ki ta kiya, fa in khifti alayhi, kika ji tsoro, sai Allah ya ce fa alqihi fil yam, ki je washi ruwa. Ki je washi ruwa, ba abin da zai same shi. An sa mata a ranta, haka nan wahayi ne Allah ya sa mata a cikin zuciyarta. An ba ta dama kirene shi, amma in kin ji tsoro kawai je washi ruwa, Allah zai tsare shi. In kika je washi ruwan wannan fa wala takhafi wala tahzani, kaga wannan alƙawari ne aka mata. Wannan ne aka mata. Wala takhafi wala tahzani, labari ne mai dadi aka ba ta. Amma ta alƙawarin abin da zai biyo baya. Wala takhafi, kakki ji tsoron zai hallaka. Wala tahzani, kakki baƙin ciki rabuwa da shi. Saboda inna raduhu ilayki gafu share. Za mu maido shi gurinki, wa sha'iluhu minal mursalin, kuma mu sanya shi daga cikin ma'aika. Aya ɗaya ta gama wani abun gaba ɗaya. Da bishara, da alƙawari, da umurni, da hani, duka a cikin wannan aya. Balaga ta Qur'ani tana daga cikin ayoyin da suke nuna balaga ta Qur'ani. A magana guda ka gama umurni da labari da alda umurni da hani duka a lokaci guda. Allah ya yi wahayi a gare ta, ya gaya mata da ta aihe shi, kuma sai ta zaɓi na biyun. Saboda shi take kashe shi za a yi. Halin ɗan adam shi take kashe shi za a yi, saboda an kashe ɗiya diyawa. Da ta je ta sa shi a cikin tabut, ta je ta jefa shi a cikin kogin, ta yi tahi iya tahiya a cikin lokacin da zuciyarta ta damu, ta shiga cikin wata hayyata wadda take yi ta ce
dan Allah yace fa asbaha fuad ummu musa fariga zuciyarta ta shiga cikin wani irin hali ta shefa danta cikin roya za ai ya za ai ya za ai shi kuma fir'auna daga an kama shi kashe shi za ai hal Allah yake ce a wani wuri in ka dalla tubdi dai laula arabatna ala qalbiha ta kusa ma ta bude zancan in ba da Allah ya karme zuciyarta ba an hade da sauransu to ana cikin wannan rikicin ana cikin haka sai ta ce ma al'oshi kusi bishi bubayen shi ke ga me za a yi da shi ya za a yi ya zai kwashe ta bubayen shi ruwa yana tahiya da shi yana tahiya da shi cikin tabut cikin dan akwati kadan karami haka ya tahiya da shi har masu gadi suka kama shi suka dauka aka kai shi gurin sarki sarki yana nan ai dani aka samu a cikin roga shi shi kuma Allah subhanahu wataala ya sanya shawara ita sarauniya shi sarki yana dauka aka ce yaro ne namiji aka ce yace a kashe shi tace a'a la taqtulu ka kashe shi qurratu aynin li walak ai abun warin gani ne daman bamu taba aiwa ba da ni da kai a bar shi asa an yanfa ana aw natakhidahu walada ya kusai amfane mu ko mu dauke shi ma dan mu ne kawai da ni da kai daman bamu taba aiwa ba to daga nan mi aka yi Fir'auna ya yarda a bar shi amma a yarda a maganar matan shi ya bi ya yarda a bar shi yanzu to sai ba da umarni a kula da yaron nan a nemo mishi mai reno a ba shi guri a bai mai reno a biya ta a yi komi da komi sai ake neman mai reno wa zai rene shi duk mutum da aka kawo bai kama nonon duk mutum da aka san an kashe wani danta a wannan satin ko a wannan watan ko a shekarai kawai ya ki kama nonon ta can ba ta ce ma alƙoshi ba kusihi bishi ku ga yadda za a yi sai ta zo ita alƙo kamar gucewa take ita kuwa ya ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfuluna shine nan gurin inda Allah ya ce in tamshi ukhtuka fataqul hal adullukum a'a ina da muke in awaina ilayka maratan an kadi fihi fi tabut muka ce ki je wa shi cikin tabut akwati faqadhifihi fil yam kijewa shi cikin ruwa a cikin akwatin falyulqihil yam bisahil shi ruwan zai tura ya kai shi can dabra sahil bakin ruwa gaba shine sahil sai Allah yake gaya mata ma ya akhuduhu aduhu li wa aduwallah maqina maqin shi kuma shi zai dauke shi shi zai rene shi subhanallah garanti na Allah kenan maqin shi maƙiyin Allah maƙiyin annabi Musa kuma shi zai rene shi a gidan shi zai girma ka gani a can wancan kissa wanda ake cewa samuri shi ma sunan shi Musa suna cewa fa Musa alladhi rabbahu jibril Musa da jibril ya rene shi ya zama munafiki kafuri shine yasa aka yi bautar dan maraƙe ko yace ma khatubuka da ya tambaye shi ta kadalika sawala tini nafsi haka raina ta raya mini ko isa kai bautar dan maraƙi da annabi Musa ya tahi ni gurin munajati na ubangijin shi kuma wa Musa alladhi rabbahu fir'aun nabiyya Musa kuma da fir'auna ya rene shi kuma ya zama annabin Allah ku duba ku gani shi Allah abin da ya gidan maiki to haka aka yi da ya akhuduhu aduhu li wa aduhu Allah wa alqaitu alayka mahabbatan minni Allah ya ce muka jefa ma soyayya daga gare ni duk wanda ya ganka son ka yake sai ita mace ta ta aikurata ainihin liwala san shi take kawai ba ta ba akal a kashe shi kal a kashe shi kawai a bar shi a sa an yanfa ana ya kusa amfanin aw natakhidahu walada ko mu kama shi da duk wanda ya ganshi san shi yake walitusna ala aini dan a rabbace ka a tarbiyyace ka akan kulanmu insha Allah dan duk abin da za a yi tarbiyya Allah yana bin bibiyar da iya kallo yana bi kal abun ya kai shi ga Allah ka Allah ya tsare shi to kuma haka aka yi idan shi ukhtuk Allah ya ce lokacin da ɗan uwarka take bin baya tana bin akwatin tana tahiya sai ta ga an ta isko ana wannan rikici an rasa wace mace zai karɓi nonon ta yaran nan kuma shi fir'aun da maganar matan shi ya saddaro ƙara ya ba da umarni cewa a kula da yaron wannan magana ta ƙare kun ga sabon aiki ko sai Allah ya ce mine in tamshi uftuka fataqulu hal adullukum ala man yakfula tace shin bazan shirye da ku ba akan wanda zai
renan muku shi shine a wata aya Allah yake cewa hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu natihun tana wucewa kamar taji ana ta wadi an rasa yanda zai tace ba zan gaya muku ba in shiryar da ku akwai wata mata a gurin wani gida wannan mata garda nono gare ta duk yaro in ya zo kama nonon ta yake ba zan ba ku ba labarin wani ahli baitin wani gida yakfulunahu lakum zasirena muku shi kuma za su kula da shi da kyau aka ce ai shine ake nema wanda zai kama shi ya rene shi wanda yaron da zai kama nonon matar da zai kama nonon aka ji aka dauko uwar shi tazo ana ba ta shi sai ya kama nonon na'am Allahu akbar magana ta kare to kaga wata hikima ta Allah subhanahu wataala sai Allah ya ce faraja anaka ila ummika sai muka maido ka gurin uwarka kai ta karra ainaha wala tahzan dan ta ji dadi wala tahzan kuma batta yin bata yi bakin ciki dukkan wannan abubuwan da aka yi da rigicin da ta shiga da sauransu kaga daga karshe faraja anaka ila ummika kai ta karra ainaha wala tahzan sai uwa Annabi Musa ta zama to tana renan danta akan hijab yaro dan gidan sarki ne ita renan shi take ana biyanta biyanta ake a wata ka gani ai jin dadi ne wanda yake shi ana biyanta a wata kuma dan ta ne kuma ba su san ba dan ta ne kuma tana renan shi saboda umurnin waccan ita matar sarki ne tace la taqtulu wa sa'an yanfa ana auna takhiluhu walada to haka Annabi Musa ya rayu a gidan Fir'auna ya girma ya girma ya girma haka ya rayu a cikin kasar zaka gani ya nuna abubuwa da yawa wanda hatta da Fir'auna ya kai yana tsantsanci shi yana tsoron shi yaron nan ne abubuwa da yawa wanda ya nuna cewa hal akwai lokacin da yake cewa wannan yaron shi ne ita matar ta ce a ba shi bane yaron daji yace to shi kenan ba shi din ba dai tun a wannan lokacin ma ya sha ganin abubuwa da yawa tare da Annabi Musa sai Allah ya ce ko kuma shi da ta bako nafsan farja'anaka ila ummika kai ta karra ainaha wala tahzan na'am wa qatalta nafsan farajainaka min al-gham haka na ai ka kashe rai muka tseratar da kai daga cikin wannan gam mukin wannan mugo abun na bakin cikin wannan shi kuma yaya aka yi ya kashe rai Allah ya mun bayani shi Annabi Musa ya huto ya zama sarmai ya fara girma ya girma haka ya isa aure ya huto yana yawo cikin gari haka sai isko mutum biyu suna fada hada min shi'atihi wa hada min aduwi shine Allah yake ce mana halal madinata ala hin ghaflatin min ahliha ya shiga gari akan lokacin rafkana kowa ya shiga sha'anin shi lokutan rafkana guda nawa ne talata auratin lakum lokutan rafkana bayan sallar magriba da kusan sallar asuba da lokacin kailula wanda kowa sha'anin shi yake wannan lokutan ne na rafkana ko bazata ake kaiwa hari a wani gari a wannan lokacin ake kaiwa ɗaya daga cikin wannan lokacin ake zaba za ka yi hari wani gari saboda duk mazan a lokacin kowa sha'anin shi daban yake in lokacin kailula ne kowa ya ta yana barci kawai gari ya zama gafala kowa bai san ba kowa ba ruwan shi da kowa sha'anin shi yake ba kowa ba hankalin shi ba kamar ƙarfe 10 ba na safe misali ƙarfe 9 ai kowa ya huto a shirye yake ka gani ko kuma kusan wannan bayan sallar isha da gurin wannan an zo ai kowa sai ke dan huta to ka gani lokaci ne na rafkana wanda ake cewa daurawarkinka haka ake yaki da ko kuma da sassafe lau kamun a huto yaki ya ci ku shikenan daurawarkinka tashi shine sawon da ka tashi shikenan a zungura kai ka fita yi amuku a cikin gafala Annabi Musa ya shiga cikin gari yana kewayawa fa wajada fiha rajulaini sai ga wasu mutane guda biyu Allah ya ce hada min shi'atihi wannan dan wajen shi ne Isra'iliyan ne wancan kuma ba kifte ne wa hada min aduwi kuma wannan daga kabilar waccan ce na aduwan shi fastagathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi sai wancan yace taimakannin Musa gashi ya sa ni kaza zai zalunce ni dan kabilar tashi ya nemi agaji gurin Annabi Musa ya taimaka mishi Annabi Musa ya zo yana rabo zunguro wancan an ce fa wa kazahu wa kaz kutuhu ne da ya buke shi kadan haka kawai fa kadale sai wancan ya mutu na'am dan bugun shi dai kawai kaddara kawai sai aduwa din nashi sai ya fadi ya mutu kala hada min amali shaytani ce kai wannan aikin shaytan ne na'am
إنه عدو أنا موسى أنا ما قال ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي يا الله نازلم تكينا فاغفر لي كغفرت مني الله يتي فغفر الله سي الله يا غفرت مني شيكي الله tun a wannan lokacin Allah ya gafarta mushi ko saboda Allah mai gafurur rahim ne mai gafara ne to kun gani wannan kashe mutumin da yayi ana nan kwana ɗaya biyu sai aka labari ya fara yatuwa a gari aka fara ganowa ai Musa ne ya kashe wannan tunda Musa ne aka yi renyo aka tattauna aka sa a kamo shi maza shi ma aka kashe shi doka shine har wani yazo da gaugawa ya bashi labari yake cewa innal mala'u ya'tamiruna bika liyaqtuluka ai sun tattaru suna neman ka za su kashe ka fa kuruj mina ka huta da garin nan annabi Musa bai taba huta ba daga Misra kawai ya huta yayin da kawai bai san ba inda zaya iya tahiya wato ruwa an ce ga wasu mutane ce ina za ku suka ce Madina ce niwa Madina zani ya bi suka tai kawai yazo bakin gari Madina kaga ya isko dindin wata rijiya ana bar ruwa da wasu ƴan mata da ɗan dabbobinsu suna bar ruwa su bi su bar ruwa ya tambaye su me suka ce sai wannan sun kare almuhim dai har ya samu ya musu bar ruwa da suka tahi dai ta dawo tamshi alistihiya tana tahiya akan kumya tace babanmu yana neman ka liyeji ji kama ma sakai talana ko babanmu yana neman ka baka sakamakon abin da kai da aka yi haka ya je gidan wannan tsoho wasu daga cikin kasar suna cewa gidan annabi Shu'aib ne shi ku babu inda ya gamu cewa annabi Musa sun yi zamani da annabi Shu'aib ba shi bane ba kawai wani iyan wani tsoho ne ya je ya ce mishi iya so ya ajjarar da shi ya musa shi aiki ya arma mai kuma ɗaya daga cikin ɗiyan shi zai yi aiki shekara 10 shekara 8 amma in yayi 10 shi ya ga dama annabi Musa yayin shekara 10 nan yana mai aiki kuma aka arma mai biye to kun ga sababin kashe mutumin da yayi kuma Allah ya gafarta mai kuma ya ciru ya bar gurin shine yace minene yace wa qatalta nafsan fanajaynaka minal gham fatanaka fuzuna to falabista sinina fi ahli madina kaje ka zauna shekaru a can garin madina shine shekara 10 nan da yayi ko ta sarakin yariyan nan sun mace ita ala kadarin ya Musa kuma ka zo akan yanda muka tsara kaddaranmu ka zo akan yanda muka tsara ga kaza zakai kaza zakai kaza zakai kuma ka zo kuma ga ka zo akan yanda muka tsara ya kai Musa insha Allah Allah ya ce wastana'atuka li nafsi na zabe ka da kaina Allah ya zabi annabi Musa to duka wannan abubuwa annabi Musa akwai hadisi sahihi wanda aka zanu duka fitintunan shi da jarabtar shi da aka yi wa fatannaka futuna jarabta shi da aka yi jarabta da yawa wanda Allah ya mishi kaga da fari dai kadan daga cikin su akwai ilqa'i fil yam da aka jefa shi cikin ruwa kowa sai aka jefa mutun cikin ruwa mutuwa zai ko ba haka bane Allah ya jarabce shi Allah ya tsairatar da shi kuma makiyin shi hallau da makiyin Allah shi ya tsince shi to kai makiyin ka ya tsince ka kana dan jariri kaka kaga wannan jarabta ce sai idan saka kawai babu abin da zaka iya ko kuma katalta nafsan kuma ka kashe rai ko da yake ya nemi gafara kuma Allah ya ce ya gafarta mishi ya kashe rai zakiya ko kuma mine ya je garin Madina bai san ba kowa har yake roƙon Allah yana cewa Allah abinda ka bani na alkhairi yau ni faqir ne banda kowa ban san ba kowa sai kai Allah subhanahu wataala sannan kuma da yin shekara 10 a sarakin wannan yariya da aka arma mai ita ya hudo cikin daji hallo ya bace da shi da matan shi ɗan abinda kayan su suke da dabbobi kamar sun watse ya bace shikenan cikin dari kuma kun ga daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan shine ala kadarin akan kaddara yanda muka tsara ka haka kai kuma ka zo ga kanin kuma to sai Allah ya ce idhab إذا أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى الله
yace idhab ila idhab anta wa akhuka duk wannan bayanin Allah da yake ma'anar Musa kar ku mance ba a ina aba a gindin dutse ko tun inda lokacin da yace innani anallah daga ne yake dinga mai bayani ko kuma annabi Musa yayi roko kuma aka ce an ba shi amsa ko kuma aka tunatar da shi da dukkan wannan kaddara da aka dora shi akan ta sai Allah yace to idhab anta wa akhuka ku tahi ka tahi maza da kai da dan uwanka shikenan ma'aikana ne ku tahi idhab tahi anta wa akhuka da kai da dan uwanka bi ayati da ayoyina sune hujjoji na cewa kai annabi ne wala taniya fi dhikri ka shaidu ku kada ku yi kasala a cikin ibadata kada ku yi kasala ku tahi kawai idhab ila fir'auna innahu tagha idhab yanzu an sayowa an sayo Haruna da ai da annabi Musa ne ake bayani to yanzu an amsa mai Haruna ya zama annabi shikenan idhab ku tahi ku biyu an aiko shi tiri magana ta kare annabi Musa iya dashi suna magana da Allah a can Tur Sinin Allah ya aiko Jibril tun ya ga ma Haruna kai annabi ne annabi Musa zai zo ku yi da sakon Allah magana ta kare idhab ku tahi ila fir'auna zuwa ga fir'aun innahu taga domin shi yayi shishigi yayi girman kai yayi dagawa wanda take ita ce fir'auna a doren kasa ya daga kan shi ya ce shine Allah babu abinda ba ya iya ba yayi abinda ya ga dama ya yanka karan shi babu baka sai abinda ya ga dama yake ya kashe mutun nawa ya kashe ya bautar tas ya daure yayi kaza yayi kaza yayi kaza aka ce annabi Musa kuje kuje ku mai wazi ya koma yabi Allah subhanahu wataala ba shi bane Allah ƙarya yake annabi Musa yace kai Allah yake mai maka bayani ko idan kuka je fa qula lahu qawlan layyina kuma shi fada ta hikima idan kuka je shine layyina tafsassa da hikima la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha la'allan nan la'allahu ko shi la'allah yatadhakkar zai tuna ayoyin Allah aw yakhsha ko yaji tsoron Allah wane ne yake cewa la'alla Allah ne bai sani ne yake cewa la'alla bai san ba fir'auna yayi ko bai yayi ba to wannan fasara ba haka nan ba ce an gane ko ku tahi da kai da Haruna a zuciyar su ku tahi za su tahi da abu biyu la'allahu su bani adam yan adam shi annabi Musa da shi da Haruna amma Allah tun ya san ai karshen adam karshen fir'auna Allah ya san komai na fir'auna yayi ba yayi ba kawai hikima ce darasi ne Allah yake koya mana hikima ce darasi ne na rayuwa amma ai da yace su tahi shi Allah ya san fir'auna ya musulunta ko bai musulunta ba ya sani a ina fi ilmul gaibi wannan bayanin zuciya annabi Musa ce da shi da Haruna shine Allah yake gaya mai ku tahi akan wannan kin sai yace mine gaba kala قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى قال ربنا هسكت يا أبن جزمه inna nakhafu an yafruta alaina mu muna tsoron mu je ya dauki hukunci zazzafa akan mu au an yatika ko kuma ya kara dagawa ya kara shishigi ya kiyarda da wannan aike naka ya ubangiji muna tsoron fir'auna fa dan kar yayi wannan to wannan tsoron wani irin tsoro ne wanda duk dan adam yana tsoro amma ba tsoro bane ba wanda yake kun san tsoro mataki mataki ne akwai hashiya akwai khauf duka tsoro ne ko akwai wanda ba kama kowa sai Allah akwai khauf tsoro na kai ya cuta maka wani abu yanzu misali a ce ga miciji can ya hudo kai ka ce a ni kawai dokar Allah hucewa zai kaga wannan ba kai ba tawakkuli ba a'a ba tawakkuli bane wannan tawakkul ne kai wannan tsoron lazim ne dan adam yayi shi yaji abinda zai ji tsoro dan kai ya cuta mishi an gane da kyau ko amma khashiya tsoron Allah wanda ba wanda ya isa kamar wannan tsoron sai shi subhanahu wataala shi kuma daban ne to nan khauf ne ba khashiya bane inna na khafu an yafrut alaina muna tsoron ya zartar da hukunci mai tsanani akan mu
أو أن يتقى قوكم يقارئ دقاوة يا الله سبحانه وتعالى كان فرعون حقيقي سي الله يجمي قال لا تخافا يجي كده كجيس قرو كده كجيس قرو كي يحكم جيمي سنني كما كي يقارئ دقاوة شي الله أيتني يا جي أمان يا أغارن تنسري النباويش كو حكم الله يكي من أوتك وتعايا كتب الله لأغلبن أنا ورسلي Allah ya farla ya wajabta sai ya samu rinjaye yace ana wa rusuli ni da ma'aikana kun gani wal aqibatu lil muttaqin duk karshe na masu tsoron Allah ne kuma wata aya Allah yana cewa wal qad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna junduna lahumul ghalibun ai kalmar mu ta riga ta huce gabayin mu ma'aika wanda muka aiko innahum lalle su ne za su samu nasara a ko ina kuma rundunar Allah subhanahu wataala ita za ta yi rinjaye kuma rundunar Allah fa kanka ce wasu abubuwa ne can daban a ko ina akwai rundunar Allah a ko ina a inda kake akwai rundunar Allah sai Allah ya aiko ma rundunar shi dauki misalin namrud ya aka yi shi ma da yace wanda Allah ya kuma annabi Ibrahim wanda ya gangama huta aka jewa annabi Ibrahim Allah ya ce ya na rukuni barzan wa salamu ala Ibrahim ya ce mutuwashi ka san mutuwashi ya haka mutu sauro uku aka aiko mai ɗaya ta shiga biyu suna tsime ta shiga abin da zai sauro ɗaya bakuda ta shiga ta mai kwai akai ta zazzaga mishi kwai ta zazzaga mai kwai ya dinga kishi da haka ya mutu sauro ta kashe shi jindullahi kenan duk inda kake akwai jindullahi rigarka ta jikinka Allah sai ya sa ta matse ka ta kashe ka na'am abincin da kake ci Allah ya ga dama sai ya sa ya shake kai kashe ka duka jindullahi ne na'am kai ba kai sabo ka tsere ma jindullahi rundunar ubangiji abubuwan nan guda hudu wanda ake ce ma almuraqibuna al-arba'a idan mutun ya san ya iya tsere musu to sai ya cika ran shi ba babbaka ba abin da zai ba wanda zai kama shi ka tsere ma abun nan guda hudu muraqibun din wannan guda hudu wanda suke muraqabaka inda ka tsere musu to kaje kai abin da kake so ba abin da za a yi duniya da lahira suwa ne ne na farko ita ce muraqabatullah azza wa jalla yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kallon ku da idan shi da ganin shi da ikon shi da kudurar shi da duk inda kuke ya sani eh kenan in zaka je kai banna to kaje inda Allah bai ganin ka in ka boye ma Allah bai ganka ba to sai kai ba aka maka ba na'am dai kenan na biyu shine mala'ikun da suke tare da kai wanda ake cewa raqibul atid na'am ma yalfazu min qawlin lal dai raqibul atid ba dai baka taba wadin wani kalma ba daya sai mala'ikun nan raqibul atid sifofin su raqib masu muraqabaka shi na dama raqibul atid ne na hagun shi ma raqibul atid ne ba malaika bi bane dai raqibul dai atid a sifofi ne aka faɗi raqib wanda yake muraqabaka surbayan atid wanda bayyana ruwa da kai ile kole atwa na'am ko ne wata rukuki na'am atid bayyana ka baje kai wani abu bai ganka ba tarukuki duk inda za ku shiga tarukuki to shine muraqib muraqaba na biyu na'am in zaka kai wani abu to kaje ka boye musu kaje kai ranar kiyama ba za su wade ba za su ka ba littafin nasu bi kenan ko sai na nawa na uku ita ce wannan wanda muke bisa mai sunanta danda wanda take kake bisan ta ƙasa in har ka san inda zaka je ka boye inda ba ita in ka hau cikin jirgin ruwa a ƙasan me yake to kaje ka boye inda babu ita kai bannan ka je ka boye inda baka babu ita ba ta hudi ba domin ita ba hudi zata shaida zata ma ranar kiyama Allah yace yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha ranar da zata bada labarin ta gaba daya ubangijin ka ne mata wahayi duk abin da kai a saman ta sai ta hudi ma Allah to kaje ka boye mata in kaje ka boye mata sai kai ba a hudi ba ranar kiyama ka boye oku kenan ko saurana to shi wannan ɗayan sai na ƙarshen sai ka iya koye ya ka iya koye mai ku saurare shi ku ji wanne ne ka wuri idan aka zo gurin taro
akalin sawa mai aikin shi zai je wuta sai ya ce Allah ina da magana wadda maganar ka ya ce Allah ba kai kace maka zalunta kowa ba Allah ya ce bai zalunta kowa ya ce to ni dukkan wannan wanda suka mun shaida ban yarda da maganar da suka yi da mala'ikun da kasai da dukkan wanda aka mun shaida littafin da aka kana wa dukkan ban yarda ba shaida wannan ta su ban yarda ba ta wata sabuwa to wa zai ma shaida ya ce Allah ni ne naje duniya ni zan faɗi abin da nayi a duniya na'am eh mana ni zan faɗi abin da nayi a duniya sai Allah ya ce to faɗi Allah yake ga muna a cikin surati yasin al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksifun na'am yau zamu liƙe bakuna saboda baki ƙarya sai Allah ya liƙe bakin wa tukallimuna aydihim sai hannu ta fara magana Allah aka yi kaza aka yi kaza aka yi kaza duk da hudi hannunka duk za ta ga mu Allah wa tashhadu arjuluhum qawwa kuma suna shaida in hannu ta hudi ta hudi kawa ta ce da ni aka ce Allah haka dai mu sai sun yi da bayani ras ba shi mai hudi ma kan shi sai a bude bakin to kaka ya hudi ma kan shi ko bai hudi ba sai fara fada da shi da hannun shi da kawahun shi da liman shahidu wa dan mi zarku mun shaida ya ce an taqa Allahu alladhi antaka kulli shay mu ma Allah da ya ba kowa magana shi ya ba mu magana magana ta kare hannuwanka da kawahunka za su ma shaida hannu zai fadi kawahuwa za su yi shaida in za ka yi banna ka boye musu to kun ji al-muraqibuna al-arba'a ya jama'a masu muraqaba ka su hudu in har ka boye musu wannan to kaje kai abin da za a yi ba a kama ka alahira ma ba a kama to kaka ka iya to idan har baka iya ba kwa gara ka bi ka kwashe lahiya gara ka bi Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ce mine kala la takhafa ya ce kada ku ji tsoro wannan tsoron na zuciya ku kada ku yi innani ma'akuma ni ina tare da ku da ganina da ikona da caccanza komina ina tare da ku asma'u wa ara ina ji ina gani asma'u wa ara Allah ya ce ina tare da su da ilimin shi na'am sai mi gaba fatiya fa qula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wa la tu'adhibhum قَدْ جِئْنَاكَ بِآيَةٍ مِّنْ رَبِّكَ وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى فَأَتْيَاهُ سَيْ سُكَ زُو مُشِي كُو كُمَا كُو جِي مُشِي سُكَ جِي مُشِي فَقُولَا كُو جِي مُشِي كُو جِي مُشِي كُو جِي مُشِي فَقُولَا سُكَ جِي مُشِي عُمْرِنِي عُمْرِنِي أَلَّا بَاسُو فَقُولَا كُو جِي مُشِي inna rasula rabbika kunga abun bibi ne dawa dawa da annabi Musa da Haruna fa qula inna rasula mu ma'aika ne daga gurin ubangijinka abun da ya kawo mu fa arsil ma'ana bani isra'il wala tu'adhibhum ka gama mu da bani isra'il ka daina azabtar da su ka ba mu su mu tayi su bi mu adiji inaka bi ayatin min rabbik hakika mun zo maka da hujja mu'jiza hujja wadda take ita ce aya anan din min rabbika daga gurin ubangijinka dan ka tabbatar da mu ma'aika ne in baka rabar da wannan magana ta mu muna da hujja a can ba Allah ba ya gwada mai hujjoji wanda zai gwada kamar na sandan shi kamar na hannun shi in yasa shi a fijana haka ko ta khuruj bayda min ghayri su'in ko to yace wassalamu ala man ittaba al-huda aminci ya tabbata akan wanda ya bi shari'a kun shi magana da suka gaya mishi magana da suka gaya mishi ai magana ce mai laushi mai tabshi wanda Allah ya ce su fadi fa qula lahu qawlan layyina inna rasula rabbik mu ma'aika ne daga gurin ubangijinka inna rasula rabbik sai ya ce mi fa arsil fa atiyahu fa qula inna rasula rabbik fa arsil ma'ana bani isra'il wala tu'adhibhum kunga magana ce ta kirki mai tabshi fa arsil ma'ana bani isra'il wala tu'adhibhum ka aika bani isra'il tare da mu kada ka dinga azabtar da su
in baka yarda ba ma mu ma'aikan ne kad ji'naka bi ayatin min rabbik mun zo maka da aya hujja mu'jiza daga gurin ubangijinka wassalamu ala man ittaba al-huda aminci ya tabbata akan wanda ya bi shari'a kun ga wannan wassalamu ala man ittaba al-huda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga kiran mulukul adam zuwa ga musulunci yayi later wanda yayi har yanzu photocopy din ta yana nan a ce a wani matahaf a Riyadh suna nan a rubuce da irin rubutun kuma da irin rubutun nasu wanda ba iya ba wasali na da kuma yanzu da iya da wasali har abun ga yanan na farin kuma sai a rubuto shi yanda zaka karanta gashi na farin da sauransu a wani matahaf ne a Riyadh da mun je mun gan shi mun ga ziyara mun ga gurin abubuwa da dama na annabi sallallahu alaihi wasallam din risala din da yayi ta yake musu aslim taslim ka musulunta ka kubutar da kanka assalamu ala man ittaba al huda aminci akan wanda ya bi shari'a haka Allah ya ai haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu mulukul alam wanda suke sune suke guruzi a lokacin ya aika musu wasika wasu sun bi wasu sun mazzakata yace ya mazzakata mazzakallahu mulka Allah ya mazzaka mulkin shi kuma aka ce yake shi irin haka ne to shine suka ga mai wassalamu ala man ittaba al huda aminci ya tabbata akan wanda ya bi shari'a inna qad uhiya ilaina lalle mu an yi wahayi a gare mu annal azaba ala man kadaba wa tawalla akwai azaba mai radadi akan wanda ya ƙaryata ayoyin Allah ya tawalla ya juya ya ba da baya magana mai laushi magana mai tafshi kira na wa'azi irin na annabi da suka ida bayanin su ko kun san shi Fir'auna ya ce shi Allah ne kuma yanzu a bayanin wannan su huta ba suka ci mutuncin shi amma duk jama'a sun san cewa akwai wani Allah wanda ya yi Fir'auna wanda shi ya halicci Fir'auna ma shi yayi komi to shi ya aiko su dai yan aike ne sai Fir'auna ya ce qala faman rabbukuma ya Musa قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى كاغا تمباي دي دا امسر دا سكا بادا يانزو فرعون زي يي متقل مناقشه دا سو متقل مقابله دان يي كودا ان كل متانن دا سكي تاري دا سو دا سكي ساوراري تشيوا شي شيني الله كسيرا دا ونن متانن yace kale yace da fari zaka ga ruwa ana cewa ba Musa bane yace eh shine wato ruwa ku tana cewa da yazo Musa yayi bayani sai yace ba amana daman dezen vice president na wa da Fir'auna na ida sako ta so sai amana sai Haruna ha daga premier wazirin shi amana ko dezen din shi Haruna da ya ida sako shi ma Haruna sai sabko da kujerar mulki yazo ya jero yace ina shi kana cewa Allah ya koku da kai da wa sai kalli Haruna sai sabko ce eh Allah ya aiko mu na'am magana ta kare na'am Allah ya aiko mu yace to kuna cewa Allah ubangijin ko fa man rabbukuma ya Musa wane ne ubangijin nan inkari ne yake bai san shi ba ko ku yana so ya tusa ma mutane bautar gunki dan wasu na cewa ya ce wai na zinariya ne ko na azurwa ne ko kuma a ina ne yake wane ne ubangijin naku wanda ya aiko ku kamar rabbukuma ya Musa wane ne ubangijin naku to kushi amsa ce tambaya ce mai cikas amma kushi amsa ta annabi Musa suka ce na'am kamar rabbukuma ya Musa qala rabbuna alladhi a'ata kulli shay'in khalqa thumma hada ubangijin mu shine wanda ya halicci komi kuma ya tsara shi daidai halittar shi na'am ga amsa ce a jimilce idan ya halicci mutum kuma ya daidaita shi daidai ya dora komi a gurin shi kunne bai dora shi ba a tsakal kai ido bai dora shi ba a kote share guda da idan ka anan yake kaka duka biyu a ce anan da hiyar da za a yi da kawahuwa ba a ce ba a wajen hannuwa a wajen kawahuwa tabarakallahu ahsanul khaliqin Allah da yayi mutum yayi halitta shi sai ya bi kanshi da kanshi jim tabarakallah madalla ya albarkantu Allah ahsanul khaliqin me kyakkyawan halitta yayi abin shi yayi bi kanshi da kanshi zati yayi bi zati duk wani abu kullu shay da ka gani Allah da yayi shi sai da daidaita shi yaga yayi kyau yayi haka ne yayi shi ka duba tun daga ɗiyan adam ka duba hal dabbobi ka duba kowace dabba wanda kake so in ka kalle ta wata dabba zaka yi al'ajabi
kwanaki na ga a cikin wannan internet a gudu wani kihin nan shaffaf ne transparent ne, in aka tsaya shi anan kowa iya ganin kowa daga cikin shi, na'am, kuma halitta ce kuma mai rai ce, la ilaha illallah, haka Allah ya halice shi, kuma komai da Allah ya halitta kuma ya daidaita shi, fa hada ya shirya shi daidai. Ka duba tsarin mutum kawai, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, ba za su duba ba yanzu su ga raqumi ya Allah ya halice shi. A cikin raqumi akwai abu al-ajab, wani dalibin Ibn Baz yace, yake bayani cewa ya ga Ibn Baz lokacin nan da idanuwan shi kamun ya makabce, ya fito kawai yana kewaye wata naka taguwa yana kallon ta, yace malam lahiya, yace baka ji ba, Allah yace afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, na'am, sai mu duba mu gani yaya aka halice shi. A cikin raqumi akwai al'amura na al'ajabi diyawa a cikin raqumi. To wannan kenan, kun shi amsar da ya bada. To sai yace mi gaba, qala fa ma balul qurunil ula, qala ilmuha inda rabbi كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى ووضعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. قال فما ربكما بال القرون الأولى. Sai kun san mukabala ce ake. Mukabala ce ake ga ƴan uwa da duka suna kallo. Kuma ga Annabi Musa da Harun kuma ga Fir'aun. Yanzu ya mai tambaya ta farko ya bashi amsa. Kuma amsa a jumulce wanda kowa ya fahimta haka ne. Qala fa ma balul qurunil ula. Yace to haka ne ubangijin naku. To ba ni labarin qurunil ula. Karni na farko da suka huce su ya ne labarin sa yake. Kenan in har Allah ya aiko ka wanda kake wani shi ya halicci komi ya daidaita shi, kenan wancan wanda suka huce in shi ma shi su ma shi ya halicce su, to kenan ya san yaya suke. Kenan ga ya mini ya labarin qurunul ula, alƙarnoni wanda suka huce na farko. Anan ya mai tambaya ko saura amsai sai Annabi Musa ya ce qala ilmu ha inda rabbi, sanin wannan tarihin su a gurin Ubangiji na. La yadullu rabbi fi kitab, a cikin littafi ya kididdige su. La yadullu rabbi wa la yansa, Ubangiji na baya bacewa akan wannan kuma baya mantuwa, suna nan a rubuce. Fi kitab, wani kitab ne wannan? Lauhul mahfuz. La yamassuhu illa al-mutahharun. Al-mutahharun din su wane ne? Mala'iku ne ko? Ba al-Qur'ani bane ba. A nan gurin akwai mas'ala ta lauhul mahfuz ta al-Qur'ani. Aka ce la yamassuhu illa al-mutahharun, sai masu tsarki suke shafan shi. Malaman tafsiri fassara biyar suka ma wannan gurin akan wane ne mutahharun din wannan. Mutahharun ai da yawa suna ga al-Qur'ani ne, to kuma wani irin tsarki ne zaka ɗauki Qur'ani? Malumun farko ta suka yi al-mutahhar kitabin wannan littafin da ake nihi asalin ba Qur'ani bane ba. Lauhul mahfuz ne. Dan shi lauhul mahfuz shine komi akwai a rubuce, hatta da zaman wannan namu da wane da wane da wane, rakkaza a cikin watan kaza a lokaci kaza zuwa lokaci kaza za su zauna za su yi bayanin kaza. Akwai shi a cikin lauhul mahfuz. Amma akwai shi a cikin Qur'ani? A cikin Qur'ani sai dai umurni na gaba daya ku tattarguwa alkhairi. Amma alawul mahfuz bil ism da sunan kowa a rubuce. Da suka ce asalin ba wannan ba ake ni ba al-Qur'ani ba ake ni, ana nihin lawul mahfuz shine la yamassuhu illa al-mutahharrif. Magana guda kenan ta farko. Magana ta biyu suka ce a abinda ake nihin musulmi ne,
kuma Qur'ani ake nuni saboda musulunci tsarkaka ne kahurci najasa ne kenan in dai musulmi ne in dai kai musulmi ne umma wani irin hali ka shiga saboda kai ba najasa bane ba saboda hadisin Abu Huraira wata rana ya biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi da ya duba sai bai ganshi ba da yazo ya isko shi yace ya akai muna tare kuma kabace yace ya rasulullah kuntu najis ina najasa ne yace subhanallah almu'min la yunajjas mu'mini ba najasa bane ba ya suka dauka cewa musulmi kawai tsarkaka ce musulmi kahurci shine datti kenan in dai kai musulmi ne ko ma mi gare ka ka iya daukan qur'ani a fasara ta biyu an gane da kyau ko sai malumai na fasara na uku suka ce a abinda ake nihi qur'ani kuma ana nihin musulmi kuma wanda bai yadda hadathul akbar menene hadathul akbar kamar janaba da haila da biki sune wannan manyan hadas idan bai yadda janaba bai yadda haila bai yadda biki mace to sai ta dau qur'ani kuma in musulma ce ba kafiri ba wannan su ma sai ka hujojin su sai huja ta hudu ko suka ce a sai musulmi kuma sai yayi alwala sai musulmi sai wanda yake da alwala zai dau qur'ani in dai baka da alwala baka daukan qur'ani sai huja ta sai bangare guda sai fasara ta biyar sune bangare inda har malikiya suka dauka suka ce kawai musulmi mai tsarki ba sai yayi alwala in dai musulmi ne kai kuma suka ce qur'ani ne ba lahul mahfuz bane kitabin wannan in dai musulmi ne kai kana da tahur tsarki sai ka je ka dau qur'ani sai kai karatun ka kuma tsarkin ya ka suka so biyu in babu ruwa kana iya istijmar da dusi da dusi uku ka kankare ka goge ka goge ka goge sai kai tsarki in baka da ruwa sai kai istijmar da dusi amma kal kai da taroso menene taroso kashin shanu kashin guinene ba a katsewa da shi ko kashi duka annabi ya hana a katse da shi sai dai da dusi ka katse kai istijmar inda baka da ruwa shikenan sai ka dau qur'ani kai karatu wannan ita ce fassara ta malumai na biyar akan kashi shine zancen kitab din na'am taroso menene taroso kashi wannan kam me yasa ba saboda aljannu suka kawo kara guranin sallallahu alaihi wasallam dan adam suna cuta musu suna sa musu kashi a abincin su a hadisin nan cewa abincin su ne kashi wannan da kashi suna cin shi su kuma suna kashi kwatsi kashi da shi Allahu a'lam bisihhati qala ilmuha inda rabbi fi kitab yace ilmin shi a gurin ubangiji na a cikin littafi kun shi littafi ko la yadullu rabbi wa la yansa ubangiji na baya bacewa kuma baya mantuwa Subhanallahi la yansa Allah shi kadai ne baya mantuwa amma kowa mantuwa yake sai Allah ya ce mi alladhi ja'ala lakumul arda mahada wannan duka magana wace ce annabi Musa ko yake ga amma Fir'auna yake wa'azi ko da shi bai yarda ba ɗan wajen shi a samu wanda suka yarda alladhi ja'ala lakumul arda mahada shine ubangiji nan da ya sanya muku kasashen fuda wasalaka lakum fiha subula kuma ya kore muku hanyoyi a cikin ta wa anzala minas sama'i ma'a subula din wannan ya jama ya kore muku hanyoyi a saman ta hanya da hanya ta kasa da hanya ta sama kamar hanyar jirgi kamar hanyar magana yanzu magana da nake idan muna magana da ni da mutum akwai hanya da take bi ta je kunnen shi in ya hodi mun akwai hanya da ta fita zo kunne na idan iya hodi ina hodi hesu kwatse a hanya sai kowa bai shiga kowa hanyoyi ne Allah ya ce wasama'i zatil hubuk ya rantsuwa da sama ma'abuciyar hanyoyi ne hanyoyi da hanyar jirgin kasa da hanyar magana kuma yanzu ma ai ya ce mu gano cewa lalle akwai hanyar magana tunda duniya yanzu ta huddo salula ta huddo internet ta huddo abubuwa da yawa wanda muke ganin kawace na technology kana yawa tahiya take kuma wannan ba mamaki bane a dangane da musulmi Allah ya bamu labari hatta idha akhadhatil ardu zuhrufaha har sai lokacin da kasa ta dau adanta wa zayyanat ta adantu na'am wa zanna ahliha annahum qadiruna 'alayha in kasa sai zatan babu abun da zasu hadi za a gwadi ba su yi shi ba na'am kai mun kai wannan yanayin wa technology idan duka wannan abun bai bamu
ba abun mamaki bane. Na'am. Ba mun buga misali ba kwanaki da mashinkin da aka ce za a yi ta aika mutane ta aika kaya ba tare da aike ba. Mashin ce katuwa a kwati. Misali ɗaya yana maradi yana da ita guda iya da ita anan da lambar shi ka danna yanzu wannan ina so in aika shi maradi sai in sa in na danna lambar shi. Can sai ji ti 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 da danna sai nan wata za a tada wani angulomus sai ta watsi dalle system. Can kuma sai ji gu sai ta kama sai ya dauko shi. Technology ce za ta zo. Za ta zo. Allah ta yi mu sai an kai inda babu abin da za mu faɗi. ‘Yan ƙasar su yi zaton ba za su iya faɗi ba za su iya yi ba. Hala kai a dinga aika mutane. Haka malam Saleh. A aika ka maka. Ka watse daga nan gurin. La ilaha illallah. Watse yana. Na'am. Eh fax kamar fax ba. Na'am. Ai fax rubutu ne sai kuma ga can ya kullo nan da nan. Duka wannan technology ce tana tafiya. Sai an kai irin wannan yanayin. Dan a yanzu akwai abubuwa da yawa da mu kan bu su zo mu ban guri. Mun ga sai mu dinga al'ajabi. A nan da shekara 20 da ya suka huce wa ya san wannan abu. A yanzu kuma malumai suke cewa babu abin da ake saba ma Allah da shi mai yawa kamar wannan abu. Na'am. Da kalle-kalle da kiraye-kiraye da salula wannan da ita da internet saboda ka hemi hankali takobi ne mai baki biyu ka datsa shi hudu ne ka datsa shi alkhairi ko ka datsa shi a sharri in ka datsa alkhairi ka ji daɗi ka samu riba ka samu najasa ladanka in ka datsa shi a kan sharri najasa da sauransu kuma ka samu zunubi kenan abubuwa ne na ci gaba haka suke tafiya. Allah ya hore ma ƙasa hanya a samanta wa anzala minas sama'i ma'an sannan Allah ya sauko ruwa daga sama hadisi ibnu abbas ruwan da yake saukowa a koda yaushe kowace shekara daga sama zuwa ƙasa sai la mim kantite take zubowa daga sama zuwa ƙasa adadin ɗaya ne illa kawai Allah subhanahu wataala yake zubo inda ya ga dama ya zuba shi saboda shi Allah kulli yawmin huwa fi shakan ya zuba a wannan kasa su yi hori wannan akai a zuba musu su yi inundation ya kashe musu gidaje kashe ma wani bi kuma Allah ya ga dama ya zuba ma cikin teku ruwa a ƙara ma ruwa ruwa can kuma wasu suna mutuwa da ke kasa suna neman ruwan sun rasa shi to Allah yake abin da ya ga dama yake gaya mai shine Ubangiji na wanda ya wannan duka fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta sai muka fitar da irrika na tsirrai wanda suke shatta sunwanun ugayr sunwan to fa akhrajna bihi kin wannan bakin wannan ayar nan wasu malumai suka ce an ai wannan magana Allah ce Allah ne ya yi da sa saboda tayi Allah da ya huddo kudu su ya kulkalafin tun daga farkon aye ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha mahada wanda ya shimfuda ya sa muku kasa shimfuda wasalaka lakum fiha subula ya tsara muku shimfudu a hanyoyi a cikinta wa anzala minal ma'i minas sama'i ma'a ya sako muku ruwa daga sama to sai dabirin ya canza sai ya ce ayi fa akhrajna sai muka fitar kun ga da fara ta yake Allah yayi kaza yayi kaza yayi kaza nan kuma sai ya ce fa akhrajna sai muka fitar da irirrika iri na tsirrai shatta iri da dama to wannan magana annab Musa ce annab Musa ya huddo tsirrai ba shi bai huddo ko fa akhrajna sai muka fitar kenan magana Allah ce shi yasa wasu malumai suka ce Allah ya ida sa magana a nan gurin wasu malumai suka ce a'a ai shi Musa dan aike ne ya faɗi ne yanda Allah ya faɗi magana ta kare tafsir kenan shi Musa dan aike ne Allah ya aiko shi kuma ya faɗi yanda Allah ya faɗi yace fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta azwajan kinna irirrika iri kuma zauji domin komai da kuke gani a duniya biyu ne zauji ne plus ne da mai mace ce da namiji Allah shine shi daya kul huwallahu ahad shi kadai ne shi daya shi yasa sallolin dare inna allaha witran yuhibbul witr Allah bare ne ya so ka cike sallolinka na dare da bare in kai ta salloli
mun kaga shi ko kuma alfuji da kusa ke dawa to in daya ita ce wuturi da kuke ji ana cewa shafa'i da wuturi wai ba ana nihin birar din wannan ba da dalil din wannan a'a in an ce shafa'i da wuturi shafa'in bbbbb ne salatul layl matana matana mun kuka ji tsoron alfuji zai ke to ku yi wuturi shine haka ne ake ne to haka al'amari yake tayya shi Allah ba cikin mutane cikin dabbobi cikin kwari cikin abubuwa sandararru komi bbbb ne yake tahiya kuma dauki duk abin da kake so bi ne zaka ga ya ci Allah shi kadai ne ahad an gane da kyau ko sai mi Allah ya ce kulu wannan idiyan itacen ku ci war'au an'amakum ku kiwo kuke gogo war'au an'amakum sannan kuma ku yi kiwon dabbobinku in an ce an'am ba sa shi ne jin daɗi su ne an'am inna fi dalika la'ayatin liqulin nuha lalle a cikin wannan akwai aya ga masu hankali duk wannan ma ke gamawa kan ku bar kisa hudu aka ɗauko ta ƙur'ani ne tare yake tahiya wa yake gamawa duk wannan bayanin annabi musa yake gama fir'auna suna zaune suna ji duka yana musu wa'azi yana musu wa'azi za ku ga daga baya daga ƙarshe can gurin inda gwagwarmaya ce wanda take ita ce aka yi a duniya tsakanin fir'auna da annabi musa gwagwarmaya ce har sai da aka yi randevu aka huto hili kowa ya kawo abin da za a gwabza aka zo aka gwabza kuma Allah ya ɗora annabin shi ya ɗora gaskiya a bisa ƙarya saboda haka duk inda aka je aka buga gaskiya ke bisa ƙarya ita gaskiya binnin mai ce kai ta binne ta tana nasawa kai ta binne ta kana tana nasawa anan za mu sai abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah karkare shi daga cikin zukatan wallahi ya yi mana da yawa jama'a sun aiko suna bara addu'a muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙon shi Allah subhanahu wa ta'ala ya biya musu bukatun su na alkhairi da yawa daga cikin ɗaliban ilimi wanda za su yi jarraba sun aiko suna tambaya addu'a Allah ka ba su izini su samu su yi ba sai a wannan lokaci ya rabu muna roƙonka don girman zatinka don iyawarka don kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zo saukin shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dacin ta ya Allah ka ƙara mana zaman lafiya a cikin kasashen mu da rahmatinka ya rabbal alamin ya Allah muna roƙonka ka sauko mana da ruwan sama ya muji ta a gifina ya muji ta a gifina ya muji ta a gifina اللهم اجد بلادنا بالامطار واجد قلوبنا بالايمان برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنوا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.